Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau abin da nake so in nuna muku wasu lambobin sirri ne na gano bayanan kira a kowace waya wanda ba kowa ya san da su ba. To yana da matuƙar amfani ka san da su saboda zai amfane ka ya amfani duk wani naka. Amma kafin in kai ga nuna muku yadda ake yi, ina mai tunatar da kai cewa idan ka manta ba kai mana subscribe ba ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Da zarar na ɗora bidiyo YouTube sanar da kai. Idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mana like, kai mana share, ka tura ma abokanka a social media domin su ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allahu za mu baka ansa. Abin da nake so in nuna muku shine akwai wasu lambobi na sirri wanda za ka yi amfani da su ta waya wanda yana da matuƙar amfani. Farko abin da nake so in nuna muku shine akwai abin da ake cewa caller ID. Ma'anar caller ID shine ɓoye lamba ka kira wani ko a ɓoye lamba a kira ka. Idan ya kasance kana da wani uzuri ko wani ya dame ka da wannan kana so ka kira shi ba ka so ya san lamban ka, akwai yanda za ka yi ka ɓoye lamban ka wanda cewa ba tare da ya gane cewa wane ne ya kira shi ba. Sannan zan nuna muku lambobin yanda za ka yi idan kai kuma an ɓoye lamba an kira ka, lambobin da za ka danna su nuna maka wannan lamban kafin ka ɗauka ka san wa yake kiran ka. To duk wannan abin da nake so in nuna muku kenan. Lambobin ɓoye lamba farko, misali idan za ka ɓoye lamban ka, akwai hanyoyi kashi biyu. Akwai wanda za ka shiga cikin dialer ɗinka, ka shiga cikin setting. Bayan ka shiga dialer ɗinka, akwai inda za ka je setting, akwai inda za ka je setting ka yi setting abun. Amma ni lambobin nake so in nuna muku shortcut wanda za ku yi amfani da shi. To ta wannan hanyar za ku ga cewa abun ya zo cikin sauƙi ba tare da kun wahala kun bi setting kuna ta duba ba. Abin da za ka yi da farko shine idan kana buƙatar ka ɓoye lambobin ka kira wani, abin da za ka yi shine sai ka danna star, kun ga kamar haka, sai ka danna 31, sai ka danna hash, sai ka zaɓi layin da kake so ka ɓoye. Idan ka yi kira ba za a ga lamban ka ba. Misali bari in sa symbol ɗin nan, kowace waya da yanda za ta zo. Kun ga abin da ya magana out caller ID service was enabled. Ka ga yanzu ga abin da ya nuna muku cewa wannan kiran ka riga ka ɓoye shi. In ka kira mutum ba zai ga lamban ka ba. To bayan ka riga ka saita wannan sai ka kira. Bayan ka gama to ya za ka yi? Haka idan ka gama kuma abin da za ka yi saboda ka manta ka fita da wannan, kada ka manta kuma ka bar shi haka mutane ka riƙa kiransu ba sa ganin lamban ka. Abin da za ka yi sai ka zo ka danna hash. Again sai ka danna 31, sai ka danna hash. Kun gani? Kamar haka. To sannan sai ka danna sending. To kun ga abin da ya sa ko outgoing caller ID service has been disabled. To kun gani? To wannan shine hanyar da za ka bi ka ɓoye lamba. To sai kuma idan mutum wani ya ɓoye lamban ya kira ka, kira ta shigo ka ga private number. To ya za ka gane wannan lamban? A lokacin da yake kira, a lokacin da kiran ya shigo, to kada ka ɗaga wayan. Kada ka ɗaga wayan lokacin da kiran ya shigo. Kafin ka ɗaga yana ringin ɗin sai ka danna keypad ɗin wayanka. Bayan ka danna keypad ɗinka sai ka zo ka danna star 30, sai ka danna hash. Ka gani? Sai kai ma ka bi shi da kira, za ka ga lamban mutumin ya bayyana. To tunda ba kira bane shi yasa ya nuna min wannan. To wannan kenan na farko. Abu na biyu da nake so in nuna muku ita ma wani lamba ne na sirri wanda cewa still ba kowa bane da ya san da wannan tsarin. Sai maganan lamba, abin da ake cewa call waiting. Akwai wani tsari call waiting ba kowa ya san da shi ba. Ma'anan call waiting ɗin nan shine idan ya kasance kana cikin kira, misali wani ya kira ka, wani za ka yi activating ɗin wannan account ɗin ne saboda idan wani ya kira ka kana waya da shi, wasu kuma suna ta kiran ka, wasu na neman ka, ba zai hana waɗancan lambobi kiran ya shigo ba. Nasu kiran ma zai shigo. Za ka ji wayarka an yi ma alert cewa, za ka ji an yi maka alert a wayarka cewa ai ga wani kiran ya sake shigowa. To ba tare da su kuma canza ran yana kan waya ne kuɗin su ɗan jira su riƙe waya. To haka za ka yi, kuma za ka iya ajiye wayar ta wannan ka ɗauki nasu. To amfanin wannan call waiting ɗin kenan. To ta yaya za ku yi activating ɗin call waiting ɗin a wayarku? Yana da amfani.
shi ma abin da za ka yi sai ka zo ka shiga cikin dialer ɗinka misali, idan ka shiga abin da za ka yi sai ka zo ka danna abin da za ka danna kenan star, sai ka sa 43 sai ka sa hash, sai ka zaɓi layin da kake so ka activating wannan call waiting ɗin. Ka gani misali sai ka danna sending, kowane wannan ɗin kun ga abin da ya sa call waiting service was enabled, kun gani. To shi ma wannan tsarin ga yanda za ka yi. To idan kuma za ka kulle haka zalika idan za ka fita daga wannan tsarin, ban yi tunanin dai akwai tsarin za ka yi tunanin ka fita daga ciki ba, saboda yana da matuƙar amfani. Idan za ka fita daga ciki abin da za ka yi shine sai ka zo ka danna star, bayan ka danna star sai ka sa hash, sai ka sa 43 sai ka sa hash, shi ma bayan haka sai ka zo ka danna sending. Ka gani ka fita daga wannan tsarin kenan. To ta wannan hanyar shine za ka bi shi kuma maganan call forwarding kenan. To sai wani sirri na gaba kuma, wasu nambobin da nake so in nuna muku duka suna da amfani, sai call forwarding. Ma'ana amfanin call forwarding shine za ka iya, in ya kasance kana da wani layi a ƙasa, to ya za ka yi, kuma kai wayar ka ɗaya ce ko kuma layin wayan ka mai sim ɗaya ne, ko kuma kana da layi uku, to ya za ka sa su, to layin da yake ciki sai kai forwarding ɗin wayar wancan layin na ƙasa, shi kuma shi za ka yi amfani da shi. Idan ka yi amfani da shi, nambobin da za ka amfani da su za a riƙa kiran wannan layin na ƙasa, zai riƙa shigo maka waya ba tare da kana ansa wayar. Haka zalika ta wannan hanyar ne ake bi ka seta lambar wayar wani daban a cikin wayarka, da zaran kira ya shigo wayan shi ba zai shiga wayan shi ba, sai ya fara shiga naka tukunna, sannan ka ɗauka, sannan ya shiga nashi. To kaga duk wannan su ma duk wani hanyoyi ne wanda ba kowa ya san da wannan tsarin ba. To abin da za ka yi shine, shi ma kana so ka yi activating wannan abun, ga yanda za ka yi, za ka danna star, sai ka danna hash, sai ka danna 67, sai ka danna hash a kan number line da kake bukata ka buɗe call forwarding ɗin nan. Abin da za ka yi sai ka danna kamar haka, kun gani. To wannan shine, kaga nan za ka iya gani duk ga tsarukan. Idan ma wani yana sauraron, idan akwai wasu nambobi wanda cewa ka riga kai forwarding ɗinsu akai, duk shine haka zai nuna maka. To ka gani idan da shi za ka ga cewa za ka ga namban layin da ka sa a kai tsaye direct, wannan namban kenan. To idan kana so ka fita daga wannan tsarin, ka duba ka ga akwai wannan namban bayan ka shiga forwarding, to idan kana so ka fita daga wannan tsarin ka cire, in ma wani na bibiyan layin ka, abin da za ka yi sai ka danna hash misali, sai ka danna 21, sai ka danna hash, sai ka danna sending misali. Ka gani kamar haka. To ka gani call forwarding, ka gani ko ya fita gaba ɗaya, erase was successful. To abinda ta wannan hanyar ne za ka bi ka gane idan ma ana bibiyan ka, ta haka ne za ka wannan tsarin ka bi ka fita. To wannan shine nambobin da nake so in nuna muku na sirri, wanda ba kowa ya sani ba, kuma suna da matuƙar amfani. Wannan bidiyo idan ya burge ka, da Allah ka danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media domin su ma su amfana. Ina tunatar da ku cewa idan wannan shine ziyartar tashar na farko, ko ka manta ba ka mana subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a dinga sanar da kai. In kana da wani ƙarin bayani kuma ko tambaya, to kai mana comment.